أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum. Zan yi amfani da wannan dama wajen yin bayani da sannan kuma da yanda ake cike wannan student loan ɗin. Sakamakon na ga mutane da yawa suna ɗan shan wahala wajen cike shi. So na farko idan kana so ka cike wannan loan ɗin kana da interest a kansa, kana buƙatar sanin wasu abubuwa da ake buƙata kamar haka. Na farko ya zama kai kana karatu a wannan makaranta, kai ɗalibi ne na wannan makaranta, sannan ya zama JAMB ta baka admissions, sannan ya zama makaranta ta yi uploading ko ta tura sunanka an yi uploading ɗinka akan portal ɗin NELFUND. So idan har ya zamana an maka wannan, so za ka iya cikewa a wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Sannan akwai wasu kurakurai da ake yi yayin cike wannan abun, musamman ɗaliban NCE. Idan ka tashi saka wannan admission number ɗinka, ba wai lambar kaɗai ake sawa ba, za ka saka misali NCE ka sa stroke, karamin da ake sawa, sannan ka saka year of admission ɗinka da ka shigo, sai ka sa number. Sannan kuma su musamman ɗaliban undergraduate su ma ‘yan science 6 wajen rubuta wannan BSc ɗin, wasu suna saka B.Sc, wasu kuma ba sa sawa. So mutum yana gwada wannan dabarar. Idan ka saka B.Sc bai yi ba sai ka haɗe shi ka saka BSc ɗin normal. Sannan matsala ta biyu ita ce wanda suka shigo DE, JAMB number ku akwai wannan harafin na U a ƙarshe. In ka tashi shi ake sawa. Sannan idan ka sa JAMB number ɗin, tunda akwai buƙatar ka saka date of birth. To date of birth ɗin wannan ya zama wanda yake akan slip ɗinka na JAMB, shi za ka sa. So yanzu kai tsaye bari mu tafi nuna yanda ake cikewa. So duk da cewa ni already na cike, amma dai na san zai bani dama in ɗan yi creating haka profile. So na manta ya zama kana da email wanda yake yana aiki yana kan wayarka, domin ana tura link zuwa wannan email ɗin, shi za ka danna ka yi verifying ka yi login. Tunda akwai password da ake creating yayin da kake creating na account. So na farko idan ka tashi za ka je kan wayarka ka nemo browser nan da ake ce mata Google Chrome. Bari na nuna ita. Wannan kenan, bari a nuna muku ita. Sorry. Haka take ko? Yauwa ga logon ta nan ma ya bayyana. So idan ka tashi cikewa za ka je ka nemo wannan browser. Ka nemo wannan browser sai ka je gurin search icon. To icon wani guri inda ake searching ɗin abu. Na san kowa ya iya wannan. So yanzu misali ga ni yanzu zan je in hau kan, duk da cewa ni ina yi da laptop ne, so amma dai duk ɗaya ne step ɗin, ba wani bambanci. Kawai dai screen resolution ne ba ɗaya ba. So yanzu idan ka tashi in za ka cike, za ka yi searching ɗin NELFUND, yau ga shi nan ya nuna, sai ka danna shi. So ga shi ya nuna mana NELFUND ko? So in ka tashi sai ka taɓa kan loan portal. So bari in taɓa shi ko? So yanzu ga shi na taɓa shi, ya nuna min accept all cookies, sai ka accepting. Sai ka ja ƙasa, sai ka taɓa kan get started.
Saboda idan ka zo nan gurin zai tambaye ka number one, are you Nigerian? Sai ka ce yes, I'm Nigerian. Na biyu zai ce maka verify educational information. Sai ka verifying educational information, taɓa kan nan. So a nan gurin za ka nemo sunan makarantar da kake karatu. Kamar mu da muke undergraduate nan, za mu nemo Jigawa State College of Education. Both NCE da undergraduate duka nan za mu sa. So kana rubuta JI za ka ganta ta bayyana, kawai sai ka taɓa kan kanta college kenan. So a nan kamar yadda na faɗa a baya, za ka rubuta admission number ɗinka ne ko kuma in ce matrix number, duk ɗaya ne. Masu NCE misali za ka rubuta NCE slash, misali ka shigo 23 ne, 23 slash, a nan ba wani nan bari mu shiga 56009, sai ka yi verifying. Alhamdulillah, kun ga nan shi wannan already an riga an yi uploading ɗin shi. Kuna gani? So a nan gurin za ka danna continue. So kun ga anan ya ce continue. So still zai ƙara ce maka ka yi verifying student status. Sai ka danna verify with JAMB. Ina fata kuna ganewa. So a nan gurin ɗan NCE, ɗan digiri duka zai saka JAMB number da ya shigo da ita da makaranta. Sannan da date of birth wanda yake a kan slip ɗinsa na JAMB ko DE slip ɗaya ne. So wannan ban san na waye ba, so ba zan san JAMB number ɗin shi ba, amma bari in koma baya in yi amfani da nawa. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. So afuwan na dawo. So idan ka zo, kaga yanzu ni nan na dawo fresh. So zan danna get started. Kamar da na yi a baya, yes I'm Nigerian, sai ka danna verify educational status. Zan danna Jigawa. So kun ga na nemo. Zan shigar da matrix number ɗina. So kun ga na shigar da ita daidai education slash 21. Shigar da ka shigo ita za ka ke sawa a nan, sai ka sa BA, sai ka shigar da number ka. So zan yi verifying. So kun ga yanzu ni da yake already an riga an yi component ɗina, zo na riga na ma cike. So amma dai so nake nuna muku yadda za ku cike dai kar ku sha wahala. Yawwa za ka danna nan continue, sai ka verify na JAMB. Kaga a nan za ka rubuta JAMB ɗinka kenan. Stala afuwan bari na nemo JAMB number ɗina, na manta ma ina take wallahi. Sorry. Assalamu alaikum, na dawo. So idan ka zo nan za ka shigar da JAMB number ɗinka. So bari na shigar da nawa. So ni kun ga DA na zo. So amma ba zan shigar da wannan harafin U ɗin ba har sai na saka date of birth wanda yake akan slip ɗin na JAMB. So bari ku gani. Allah sa ya karya min irin na jiya. So afuwan tunda ina gana cike ba zai bani dama na wuce ba. So amma idan ka zo wannan stage ɗin, sauran ba wahala. Kana gama wannan zai nuna maka hotonka da komai naka, zai nuna maka inda wanda JAMB ta baka admission. Sai ka yi continue, sai ka shigar da email
sai ka wannan ka zaɓi password. Password ɗin ya zama case sensitive, ma'ana ya zama yana da wahala, misali yana da alphabet, yana da symbol, yana da kuma numbers. Alphabet ɗin ya zama akwai capital letter a ciki. So idan kai wannan za ka yi submitting, zai tura maka wannan link zuwa wannan ɗinka, zuwa cikin email ɗin da ka shigar. Amma ya zama lalle wannan email ɗin yana aiki kuma yana kan wayar, ko kuma dai yana aiki normal, wanda ka hau kan ko kwamfuta ko waya ka danna wannan link ɗin. In ka danna za ka yi verifying, idan ka yi verifying, in ka yi verifying zai ce maka back to login, sai ka je ka sa email ɗin, ka shigar da password ɗin da ka yi amfani da shi wajen sannan da ka yi wannan kyauta, wannan mai wannan number, symbol da ko suna ko wani abu something like that. Kana wannan za ka yi login, zai nuna maka dashboard ɗin ka nuna, sai ka shigar da asin phone number ne da address da waye, sai ka yi continue. Za ka shigar da BVN da wannan da account number, sai ka ci gaba, zai ce ma proceed to loan portal, sai ka ci gaba da loan portal, sai ka ƙarasa. In ka ƙarasa wannan shikenan sai ka yi submitting, ka gama applying NELFUND student loan kenan. So da ƙarshe wannan shine brief bidiyo yanda za ku yi applying student portal, student loan kenan. Ba wani wahala. Ga wanda suke da tambaya ko wani abu, so number waya na is available. Ko ina ka je akwai number, akwai WhatsApp group ɗin wannan. So ni ba wani ɓoyayye bane ba, ni ne dai wanda ake cewa Harɗo. Sosai, na gode, sai anjima.